idan mutum ya isa gaban Allah ya ƙaryata alƙur'ani, ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaure shi za a yi, hannayensa da wuyansa wani ruwa ne kamar teku tafashashe a ciki za a ja shi, thumma finnari yusjarun, sannan a kai shi wuta a babbaka. Wani daga cikin fajirai kafirai yana ta sambatu ranar alkiyama akan mummunan aikinsa. An zo an raba littafinsa ya zo mishi ta hannun hagu. Allah ya tsare mu. Yana kuka, yana sambatu, yana faɗe-faɗe. Allah zai ce ku zuhu fa gulluhu, ku kama shi ku ɗaure shi. Thummal jahima salluhu, ku kai shi wuta ku babbaka shi. Thumma fi silsilatin zar'uha 70 dira'an fasluquhu, sannan ku ɗauki ku ɗauki sarka wadda tsayinta da girmanta ya kai kamu 70. Allah ya ce ku mishi ɗaurin goro da wannan sarkan. Allah ce ku jefa shi wuta. Allah ya ce to mun yi tanadi kayan ɗauri, hankof wadda za a sa wuya da hannaye a ɗaure, sarƙa. Allah ya ce wadda tsayin sarƙan ya kai kamu 70. Allah ya ce ba yanzu da a yi ba, mun riga mun yi mun ajiye don wadda suka kafirce ma Allah. Wasa'iran, ga kuma wuta mai tsananin babbaka, mai tsananin kuna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin hadisin Abu Sa'id al-Imam Tirmidhi ya fidda hadisin. Annabi yace narukum hadhihi allati tuqidun, wannan wutan kun da kuke kunnawa kuna girki da ita. Hadhihi narukum allati tuqidun, wannan wutan da in an yi gobara da ita take daga muku hankalinku. Juz'un wahidun min 70 juz'an min harri jahannam. Annabi yace kaso ɗaya ce cikin zafin wutan jahannama, kaso 70. Idan aka kasa wutan jahannama, zafin wutan jahannama kaso 70, annabi ya ce wannan wutan da kuke girki da shi din kaso 1 ne cikin 70. Ba da wannan wutan za a yi azaba ranar alkiyama. Narukum hadhihi allati tuqidun, annabi ya ce wannan wutan da kuke girki da ita kuke hurata, wannan wutan ma fatakan gasa dutse a fasashe kaman karabu, takan gasa karfe ya narke. Allah ya ce to, annabi ya ce juz'un wahidun min 70 juz'an min harri jahannam, to kaso ɗaya ne cikin zafin wutan jahannama. Kalu ya rasulullah, sahabbai suka ce ya manzon Allah, in kanat lakafiya, ai ko da wutar duniya za a yi azabar lahira ta isa. Fakala alaihi salatu wassalam, sai annabi ya ce fa innaha fuddilat bi 69 juz'an, an fifita ta lahira ta jahannama da kaso 69 dadi akan wannan da kuke amfani da ita. Kulluhunna mithlu harriha, kuma duka guda 69 zafinta kamar wannan din ne. Haka za a cure zafin waje daya kafin ama dan wuta azaba da shi. To waɗannan abubuwa doktor shi ake kallo. Shi mai hankali ba rayuwa yake kallo ba, yana kallon me zai je dawo. Wannan shi ne hankali. Me zai je ya dawo? Idan an tura yaro makaranta sai ya yi watsi da makarantar ya tafi filin kwallo abinsa, saboda bai san me zai je ya dawo. Sai kaga mahaifinsa ya dauki bulala yana kai shi makaranta, saboda mahaifin ya san me zai je ya dawo. Uban sai ya kai shi makaranta, sai a ce kudin makaranta 50,000, sai ya dauki 30,000 ya bayar, ya ce a yi haƙuri a bin shi 20,000. Ai ya san kudin makarantarsa ba a makarantar da a biya shi ba, akwai lissafin da yake yi zai je ya dawo. Wannan shi ne hankali. Amma idan duk ayoyin Qur'ani da masifar kabari ta hana ka baka bar zina ba, ai ba hankali. Barin ka da ai, annabi ya faɗi ƙarara mazinata ya gansu a tafiyar da suka yi da mala'ika Jibril. Wata tukunya ce babba ake ɗiban mazinata tsirara, maza da mata a zuba su, an hura wuta a ƙasa, ana gasa su yadda ake gasa masa. Haka da ama mazinaci har ranar tashin alkiyama.
yanzu wannan ka tare shi akan zinan awa ɗaya awa biyu? Haka ake karka dinga kallon 10,000 na wani da zaka ce ka kalli masifar 10,000. Idan 10,000 za ta sa ka yi awa 24 ne a wutan ko duniya ne, ka yadda ka saya a 10,000? Abinda ake aunawa kenan. Duk yadda muke taron nan akwai ran da za a kai ka makabarta a watsi, kai kaɗanka da a barka, kai kaɗanka da a barka, baka da wani masoyi da zai je jikin kabarin ka ya kwanta ya kwana. To Allah ya ce mun yi tanadi mun yi tattali, mun yi tanadi mun ajiye lil kafirin ga kafirai waɗanda suka kafirce ma Allah, salasila Allah ya ce mun ajiye sarƙoƙi wa agalalan da ƙoƙomai wa sa'ira, Allah ce da kuma wutan sa'ir, Allah ce tana jiran kafirai. Ba abu mafi muni da bawa zai haɗu da Allah da shi kamar ran da za su haɗu da Allah, ya haɗu da Allah yana kafiri. Allah ya tsare mu. Ba mummunar haduwa da bawa zai yi da Allah kamar yau ya isa gaba ga Allah yana kafiri.